wanda ya bi shiri'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce a yi kaza kada a yi kaza, a yi kaza kada ka yi kaza. To she kai kokari ka kama abinda Allah ta'ala ya ce a yin nan shi kace yi, abinda Allah ta'ala ya ce ka a yi she kai kokari ka ja da kin gaban shi. To kai shi ne Allah. To irin wayannan mutane menene yanayin su? Allah ta'ala ce fala khawfun alaihim, babu tsoro a kansu, babu tsoro a kansu, kuma wala hum yahzanun, haka kuma babu bacin ciki a tare da su, rayuwarsu ta duniya da ta lahira. Wallahi jama'a, idan mutum ya yi kokari ya bi Allah subhanahu wa ta'ala, ya bi shiriyar Allah, ya bi dokokin Allah, to duniya ya zauna lafiya, kiyama kuma ya sami da Allah lami lafiya. Allah ya mutunta shi, Allah ya karrama shi, Allah ya yi mana haka. Saboda haka jama'a, aiki ya kai gare mu, zaɓi kuma ya kai gare mu. Zaɓi wance ne kake so ka kawo, kuma Allah ya ba mu wannan irada, ka choose abin da kake so. Ga bannan ga shiriya, bannan nan in ka kama akwai inda zai lidin ka to, shiriya kuma ka kama akwai shi ma inda zai kai ka da. Kowa mai hankali duka ya san na yi, shi ka kama abin da zai taimake ka duniyan ga da lahira. Dukan kuma shi ne mutum ya yi ƙoƙari ya gane wani ne Allah. Kada Allah muna faɗin Allah yawanci, ana faɗin Allah amma ba san Allah ba. Sa ka Qur'an a wurin Allah ta'ala ce wa ma qadarullaha haqqa qadarihi. Wallahi ba su kimanta Allah kiman da ya dace ga Allah ba. Za ka ga mutum na cewa Allah san Allah. Shi sa idan ka san Allah subhanahu wa ta'ala, ka gane yadda ake rayuwa. Kuma hanyar da ake bi a gane Allah subhanahu wa ta'ala da ya cikin su shi abin da mutum yi. Za ka san Allah shi ne karatu irin haka. An gane karatu irin haka zai gwada maka wani ne Allah. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala, malamai suka ce ka bar tunani a cikin zatin Allah, ka bar tunani a cikin wannan. Saboda tunani a cikin zatin Allah ya sa ka haukace, ya sa ka rikice. Amma in kana so ka san Allah sosai, ka yi tunani a cikin ayyukan Allah. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka qina adhaban nar. Shi yasa in kana so ka san Allah, tare da yin tunani a cikin ayyukan Allah, abubuwan da Allah ta'ala yake aikatawa, sai wannan zai gwada maka wani ne Allah. Wa min ayatihi wa min ayatihi والنهار والشمس والقمر. نعم. لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. Tesa hanyoyin da ake bi a gane Allah kenan. Yace wa min ayatihi al-layl wan nahar, na daga cikin alamun Allah. Alamun Allah, ayoyin Allah shine al-layl wan nahar, dare da wuni. Shi ke wa shamsu wal qamar, kuma rana da wata. So ask yourself, gari ya waye kana cikin haske har zuwa
maraice she duhu ya fara shigowa waye wannan kuma idan duhun nan ya fara shigowa ya kai wani shi duhu ya zo sosai she ko ya shiga daki she gobe wace yin wannan idan kai tunani a cikin mai yin wannan ka san dai ashe Allah da ba wasa bane haka kuma wanda ya halarci rana da wata kuma rana ta cikin rana ka yi kamar za ka daga idanunka sama ka dubi ranar da yaran ka gani ka iya to kuma duban nisan ranar nan da kai amma still ba za ka iya ka yasu nan shi ka bude ido ka duba ranar to yaya wanda ya yi ranar nan ya yi ce kuma tambaye kanka dare na yin nan dare ya yi America dare ya yi Israel dare ya yi Saudiya dare ya yi Russia kuma wata guda shi ke wannan da duka sa ina girman wannan watan da ya girman shi ya ce kuma wa ya halicci wannan watan jama'a musulmi tunani irin haka zai jawo ka kusa da Allah shi sa yake cewa wanga tunani idan kai wanga tunani karshen da zaka ce subhanallah subhanallah zai kai ga zuwa ga sarkakan Allah ka gane cewa lalle Allah nan da muke da ake batun shi lalle Allah nan ya kai Allah shi kadai ne ya cancanta da bauta ya zai ce la tasjudu lishamsi wala lil qamar shi sa ba a bauta wa bauta wa halitta domin ya za ka bar wanda ya halitta halitta ka je kana bauta shi halitta an gane fa ba bauta halitta shi za wanga ayar da la tasjudu lishamsi wala lilqamar kenan dukkanin abinda Allah ya halice shi to ba a bauta masa Allah ya ambata mana rana da wata ana sauran halittu duka sun shiga ciki mutum ya shiga ciki annabi Isa mutum da ko ba mutum bane to ba bautawa annabi Isa an gani mala'iku cikin halittun Allah ne ko babu mala'iku ba halice su Allah ya halice su kamar yadda halice rana da wata ko ba bautawa mala'ika aljannu ba ya halice su yadda Allah ya halici rana da wata haka ya halici aljannu shi sa ba bautawa aljannu ruwa da wadansu kamar da ruwa wato turunsu suna bauta ba bautar ruwa ba bautar dutse dukkanin abin da ya zamanto Allah ya halicci wannan abin ba bauta masa shi ta bautar da ke samun shiga ya samu sakayya shi ne bautar Allah subhanahu wa ta'ala sa jama'a wallahi mu bar shirka mu bar bautan wadansu abubuwa daban ko ba bayan Allah muna so ku gama lafiya duniya da lafiya Allah ta'ala shi ne